kina tafiya kuma ga ki dai daga ganin ki dai ba kalar rana ba. Baby. Ko tun da ganki hala a bacin rai ina tunanin hala ko an sako ki ne to in ma an sako ki ne ba matsala zan yi maneji. Dama mun saba maneji. Baby. Ya kamata a ce da ya ganin musulmi kuma ya kamata mu yi magana mana. Who are you? Wai hula, to hula jan hula nake sawa, ai ba matsala, jan hula ai ba ta hana mu aure ba. Jan hula ai ba za ta hana ni aure ba ko? Kon kwasa ma ai jan hula yake sawa. Leave me alone. Wai magana, to kin gane alone din nan kawai ba na abun nan ba na alone din sai dai tugo din. Ai kin ga abun nan din da duk zamu daidaita amma bashi ne sadakin ki circir za a bayar. Are you in Nigeria? Wai maganan Nigeria wannan dai Nigerian dai man din ban san shi ba amma dai na san shi wancan Nigeria trick din ba shi da abokanai na shi gadai ne Nigeria trick. Kin gane maganan Nigeria trick din nan dai Nigeria trick din ne aboki na dai guda ɗaya ne Nigeria trick din nan bayan shi ba ni da wani abun nan problem. Gidanmu kuma sadaki magana sadaki za a baki complete ne. Mu gidanmu ba a wani bin bashin sadaki sa'an nan shinkafa da abun nan dai kin gane kuma da gyada da dan adede da sauhu da dan babban mota da dan mai kafu babur da dan mai unguwa. Malam tambaya na'am me ka biyo ta kana yi? To that's people I never see the end and people what